Assalamu alaikum warahmatullah. Girkinki sirrinki shafi ne ko kuma in ce manhaja ce da al'ummar Hausa ta ƙirƙire ta don sauƙaƙawa mata wajen yin girke-girke. Wannan manhaja za ta kasance ko ina za ki iya yin yawo da ita, ko a ina kike so daga zarar kina buƙatar yin wani sabon girki ko za ki sabunta wa mai gidanki girki to za ki iya buɗe wannan manhaja tamu. Gashi nan girki ne kala-kala har kala 60 kuma wannan manhaja za ta ba ki damar tura wa wasu 'yan uwanki mata zuwa ga social media kamar Twitter, Facebook, WhatsApp da dai sauransu. Yanda za ki iya turawa a sauƙaƙe don wasu su amfana ba ke kaɗai ba. Mun gode. Ku kasance da mu da al'ummar Hausa TV a shafinmu na YouTube kenan ko kuma shafinmu na Instagram @al'ummar Hausa, sai kuma shafinmu na Twitter @al'ummar Hausa. Sannan kuma za ku iya rating ɗin wannan application ɗin namu don ƙara mana ƙwazo. Kuma bugu da ƙari wannan application zai ba ki damar ki turo mana da naki fahimtar domin muna nan muna kan ƙirƙirar manhaja ta biyu. So idan kika turo mana da naki gudunmawar to za mu sanya ta a ciki ke ma ki samu naki ladan. Mun gode.